Sai ku gyara zama domin sauraron sabon shirinmu na hannunka mai sanda wanda muka yi wa take da illolin tallace-tallace musamman ga yara mata. A yi sauraro lafiya. Wanda bai shawara shi ke da na sani. Goro fa, goro ne a siya goro. A sai goro. Me goro? Na'am. Kawo. To, ‘yan mata? Na'am. To, goron nawa ne? Wannan 10, wannan 20, namijin goro naira 50. To, shi wannan naira 50? Eh. To, yanzu ‘yan mata ai ba dan dai karkice na kina dai cikin halin talla ba, ai da ne wata magana. Yanzu saboda Allah yadda Allah ya miki sura da suffa, duk aka wannan dan goro, to yanzu ma goron nan, to ni a sai min duka mana. To za ka iya siya duka? To ai sai lissafi. Goron na nawa ne kirge shi? Na 800 ne goron. Ya saboda Allah, saboda 800 ɗin kike shan rana? To ba dole ba tun da babata ta daura mu. To Allah na tuba wannan ni ina ganin ko kyan wata ma za ta ci kifin 800 ma a rana. Bare kuma ke yadda Allah ya wannan halitta. Yanzu ke abin da za a yi. To kin gane yanzu kawai abin da za a yi. 1,500 zan baki goron nan. 1,500? To ai ne bukata ta kin gane kawai ni in samu abin da nake bukata. Ai ba wani dogo abu ne, to ai ta kuda inda bukata za ta biya ai ba bakin komai bane. Haka ne. Yawwa kawai ni dai ke bani haɗin kai. Wani irin haɗin kai kuma? To ƴan mata, ai ni da ganin ki da goron na ai ni na ɗauka cewa kina da lasin. Ai na ɗauka cewa kawai kuma sai an ta dogon surutu lokaci na ƙurewa. To ai sai ka ganar da ni ban san me kake nufi ba malam. To ai shi zaman duniya ai cuɗe ka ne. To in na miki ke ma ki mun. Haka ne. Yawwa to 1,500 ana lissafi abin da bai wuce 800 ba an samu ƙari kuma a ce ba wata riba. Ai bai kamata wannan 700 ta dawo ba wani ɗan amfani a jikinta ba ai. Haka ne. Yawwa to yanzu dai ina ga abin da za a yi. Kin ga wancan ɗakin nan mai jan labulan nan. Na duba ashe ban fito da kuɗin ba. Mu je sai ke karɓo ki abin da ke fito. Yawwa ke ɗan lura da kyau da Allah in ba mai wucewa sai ki shige. To shi kenan. Yawwa ɗaki kuma? To ana yawa da kuɗi ne yanzu. Za ka zo kana ai kuɗi ana fito da ɗan na bukata ne. Amma babban lamarin irin wannan ai sai biyan ai sai a ɗaki. Ki shige kawai. To shi kenan gani nan zuwa. Yawwa. Ai gaskiya ina tashi. To jiya waccan mai cincin yau mai goron nan kai ai fa abun yana suna. To ai ni da wannan lamari yana samuwa wannan na zaka je kana to kai ai ni ma fa abun yana yiwuwa. Wanda bai shawara shi ke da na sani. Baba na siyar. Sanda zuwa kin siyar? Baba na siyar. Yar albarka irin arziki. Sannu kin siyar? Baba 1,500 ne. 1,500? Alhamdulillahi. Sannu kina fita? Kai, don haka farin jini yayi a rayuwa. Sannu yanzu ki je ki huta. Me na jana yanzu sai huta. Huta me za ta yi? Goron da kake bakin ciki ne yanzu ta dauka gashi nan ta siya ta ka 1,500. 1,500? Kwarai. Dan goron ne fa na gashi dan kadan. A'a. Shi ne nan na dauka ma da na jikina ta yi farin jini ta yi goshi na dauka mijin aure ta samu. Miji ba yanzu ba. Kai. Miji ba yanzu ba. Wallahi shi sa fa nake kiyani. Duk wani abun arziki in aka kullo ke sai ki bauɗe. Yanzu ta kawo miki 1,500 kina murna. Baran yi munna ba? Ya ta yi farin jini ta yi goshi? Goshi ko? Ba binkice ba komai kin karbe kuɗi kina ta yi farin jini? Binciken me zan yi? Goron ne fa na gashi dan wani. A ce ta yi sata ko kuma menene? Ni ba dai ban kala mata ba, amma goron na gashi wani dan menene shine zan ka 1,500 kin kalmashi. To dan menene ne ke jeki abin. Jeki. Ya aka wuce ki je ki. Ki bani. To ki tafiya zaki ko? Da nayi magana sai ki koma bayan gwarki. Da nayi magana sai ki koma bayan gwarki. To ya kake so ta yi? Ke. Abinda nake so da ke. 1, 2, 3, 4, 5. Haka ne. Nan yanzu 1,500 din ne. 1,500. To yanzu kin mana. Kin kalmashe kuɗi ba bincike ba komai. Me zan bincika? To shikenan. Ni na yadda da yarinya ta 100%. Ni ma na yadda da ita. Ni ma fa ban kala mata wani abu. To. Yabo ni ma ya ta ce.
To ni ba ni guri. Ba ki guri me? Zan can je in yi aiki na. Ai nan da kika na zo na ga gurin ki na zo. To ina jin ka. Da Allah dan kudaden nan da kika dan boye. Da Allah ki dan taimaka min da rance. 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 Warai kuwa. Lalle mai gida baka da kunya. To, Rance. Warai. Ai taimaka min da ki da rance. Akwai abin da zan yi ne da shi. Ba ni da shi. Da Allah kan mi haka. Ba ni da shi. Ki taimaka min wallahi akwai abin da nake so in siya. Ki ranta min kuɗi in je in biya wannan abu. Ni ba ni da shi. Dan Ka je Allah. inda zaka samu. Ki hakuri. Tun da ɗan tallan nan da nake ɗora yan nan ma bakin ciki kake yi da shi. Ni ba da mun ba bakin ciki nake. To me kake yi? To dai maganganu da ni dai kawai daman yarinyar nan so nake in sata makaranta kuma kwanan nan in aka da hutu. Ba don haka nake so mu haɗa kai da ni da kai ba mu rufa wa juna asiri yan nan tana talla kai kullum barɗewa kake yi. Ni yanzu dai ba nan magana ba a ranta min. Ni ba ni da shi. A dai taimaka min a ranta min. Ba ni da rance ga dai wannan. To. Ga wannan. Shi kenan yanzu wannan zaki ba. Ban yi to ba na. Kin yi. Yanzu dama abin da zan siya na 1,000 ne na kai masa 500 ɗin ai ba ni za su yi. Ba ni za su yi. Na gode. Amma duk a halin da ake ciki ana koma hutu. Ka ce mene? Ba abin da na ce. Ba abin da na ce. Wanda bai shawara shi ke da na sani. Alaikum. Salamu alaikum. A'a, lafiya na ganki war haka? Wala an koro mu kudin school fees ga kuma kudin exam din nan da zami. Ikon Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. O, ga dan kudaden nawa ma yanzu babu. Balle ma in ce zan je in biya miki kudin makaranta. To bari mu gani dai Allah ya sa baban ke shigo yanzu. Yawa na ke sai na shigo. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya naji kuna wani abin nan haka. Mai gida an koro ta kudin school fees ne ba mu biya ba. To, sai kai yaya. Mai gida ina son da dan kudin gurin ka ni ma sai in dan rarumo ko a ina ne ma dai in samu ko gurin kawata in je karbo in biya mata kudin. Kudin wa ni? Kudi na wallahi kare kike. Kare kike ku je ku karar da ke da yarki tunda da kin ce za ta yi makaranta to ni ba ruwana bayan makaranta ta yi makarkata amma ni tunani na ni kaina yarinya ta aure za ta yi don ko yanzu mun tsira. Allah sarki babu dan girma. Aure kuma? Ta kware kuwa. Mai gida gaskiya gara yarinyar nan ta yi karatu ya fi. To ta ba wannan maganan banza ne maganan karatu din na ce ba za a yi ba. Ba za a yi ba ba za a yi ba. Baba ka taimaka mun. Ke dan kwada miki mari ba kice ba ni ba. Ina magana kina magana an yi. Ki daina kuka kin san mai gida ka san karatu yanzu. In aka ilmantar da mace ka ilmantar da duniya ne. To mai gida gara yarinyar nan ta yi karatu duk ya macen ta yi karatu ta fi daraja a duk inda ta shiga. Allahu akbar. Wannan kuma ashe ba san kin fara wa'azi ba ta sai ki tafi makaranta a dama akwai masu wa'azin mata ke ma sai ki shiga yi kuma da kike maganan makaranta yanzu a makarantar nasu waye ake cewa sunan waye ake hadawa da shi sunan ki ne ko sunana? Mai gida ai dole a hada da sunan ka. Kin ga na fiki ta tura background akan yarinyan. Baba dan girman. Ke. Na rantse kwaran kwada ta natsa. In kin ga kin yi karatun nan to sai bayan raina. Aure zaki. Ka maganan aure ne ai ba yanzu ba sai kin kara makarantanki. Ba ta yi makarantan ba ne daga baya? Ba ta yi ba? Ya ishe ta. Dan da ta za ta iya 1 2 3 4 kuma ABCD da kuma Z. To shi kenan. To kaga irin abin da ya jawo maka kenan rashin karatun ne shi yasa baka san muhimmancin makaranta ba ki daina kokari. Dan haka da dan haka yanzu gashi masu kuɗi ma wawa suke akan ki na dauke ba. Aikin manta ne. Ni ma dai ai ka saman da ilimi na dai ba haka. To ni dan koyi ba jaki bane. Yabba. Yanzu kawai ilimin ka aljihunka. Kana da aljihu a cike kuma shikenan furin to zai cike na fiw. Ai aljihun naka mai gida bai yi amfani ba tunda baka son ka biya mata kuɗin makaranta. To aure za ta yi. Yawwa. Allahu akbar. Ki kakin kan murya kaman an goge. Gida na kuka ya shiru abu. Sai ka ce kukan kudai. Daki makaranta. Ba za ki makaranta ba. Mantawa nayi. Ba za ki karatu ba aure za ki. Kuma yana nan yana jira. Yawwa.
Ba ga min maganan banza. Na ƙara jin wani maganan makaranta a gidana. Ɗaki gane kuɗi. Makaranta ya zama wajibi a yi haƙuri ki daina kuka rabu da shi. Kuɗin makaranta kuma zan nemo duk inda zan nemo in samu in kai ki makaranta. Wanda bai shawara shi ke da na sani. Ikon Allah. Wai a ce mutum ya aure don hankalin shi ya kwanta amma mutum ya aure ya zo ya zauna ya ta faman fargaba. A ce kana auren miji wai amma in ya fita zai tafi ya je ya zaman sa har sai ya kai wani lokacin bai dawo ba. Kai gaskiya ni dai in bacin abin nan to Allah dai yana kallo na ni dai wallahi. Amma ai ba kyau irin haka saboda Allah da Annabi. Assalamu alaikum. Shin wai saboda Allah da Annabi lantana nan zaki bar garin nan duk ga kaji nan sai sa baki suke sun gama yan ciye-ciyen kwatan su zo suna tsoma mana baki a garin nan sai ki shige daki kawai ki zaman ki ba za a dauke wannan ƙwaryar garin a shigar ita daki ba. Me gida? Zuwa na gidan nan zaman aure tsakani da Allah ko zuwa na kiwon kaji amma tsakani da Allah mai gida kama hanya kai tafiyan ka tun da safe ka tashi kai tafiyan ka kana yin sallan asuba kake jikin ka yake ruwa ka tafi amma ba za ka dawo da wuri ba har sai haka wani lokaci sannan kuma yanzu ka rinka ce min kiwon kaji kuma an tashi yanka ko kai da kafa ba a bani in ci to saboda Allah to ke ni tsada Allah amma kin san nace miki a satin da ni aikin dare nake yi so kike kawai in bar wajen aiki sakaka kawai barawo ya shiga ya sace Alhaji Dawisu ni a daure ni ko dan aikin dare nake yi mai gida ka ji tsoron Allah. To tsoron ki zan ji? Shi kenan me kika rasa a gidan nan? A'o mai gida gaskiya na rasa. To in rasa ka na rasa kenan me amfanin ina zaune ina zaman aure tsakani da Allah mijin kai kama hanya ya tafi. Yanzu irin shi in bacin ina da imani a raina da irin hannun ka nike da shi ai da sai kuma ka ji ana dan kame ina dan fita ko? Ai duk magana ki dai dama dai ba ta wuce wannan. Tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. In aka bullo nan ki kwana ki tana ki kwana ki tana to duk wannan wahalar da nake ina kwana cikin sanyi ina kiliya da miyagun mutane bayan Allah yake shekaran jiya da na zama gawa can da wani ya suna no kibiya sai jikin katanga inda ake karen nake kwana a can gida Alhaji to duk ba hadarin da nake shiga saboda ke bane to ni kuma ba kwance hankali in je can kuma haba ni mai gida ba abin da zan faɗa maka ni dai ka ji tsoron Allah ina baki ci ina baki sha fitara kika rasa ko me kika rasa a cikin gidan nan mai gida gaskiya na rasa saboda ban da kwanciyar hankali a gidan nan ni na rasa komai wallahi me amfanin auren ban da komai ni ban da kwanciyar hankali mai gida sai an tashi ka rinka wani ka shigo kana wani burgagin ka na manza na wabi kana wani kaji waye ba kaji ba talatala ne kiwon na zo yi ko zaman aure na zo to magana ta kare yanzu in Allah ya kai mu anjima sai in baki kwari da baka da adan ki tafi gadin ni kuma ya daura dan kwali in zauna gida tunda canji kike so na yadda ni canjin lalle ki ce na yadda Allah na yadda ni ka ban kwari da bakan ni in tafi in je in yi aikin kai ka zauna dan kwalin ni kuma ana yin mangarba zan rinka dawowa gida ni na yadda ai yanzu lalle ki ce rayuwa Alhaji na cikin hatsari me gida to ke ko akuya ke yi gadi bare ba dan kwali da gida karba daura ba ni fari da bakan mu tafi shikenan ba ni to ni dai bari ki ni in zaki hakura ki haƙura ni wannan abu kina ta min da hankali na zo gidan nan dan in kwanta in bacci ke kin zo kin balbale da masifa ni da wanne zan ci mai gida ba hankali dike ta maka da shi ba idan ka ga dama ma kai ta amai gaskiya ni ba zan iya wannan rayuwar ba wallahi dole a zauna a bani kula a bani haƙƙi na a bani na zaman aure to sai ki faɗi mafita kawo mafita kawai mafita ɗaya na barka da Allah idan kai nagari kai da Allah idan ma baka yi nagari ba kai da Allah ba zan iya ƙara ce maka komai ba ni na barka da Allah to kai inda a ce da ke nake tare ai da tuni ma ban rayu ba ai da ban rayu ba kai saka zai bala kai ga inda kai wannan al'amari kuma fa abun nan fa kai ni fa ba zan bari ba wallahi ba zan bari ba ai duk abin da za ta ce ta ce ga irin wannan al'amari abun ya wuce ni kenan wanda bai shawara shi ke da na sani sabon shirin hannunka mai sanda kenan kuka saurara 'yan wasan kwaikwayon namu a yau su ne sunana Nasiba Abdulaziz Lamari sunana Kabiru Kwara babanka ne sunana Awal Ibrahim Jason sunana Bashar Musa Arewa Kalango Mango sunana Abbas Jimo sunana Abubakar Bigson Agworogo sunana Sam'ana Abdullahi Mangu sunana Jamilu Group sunana Mai Jidda Abbas sunana Rukayya Abdullahi sunana Usaina Idris Ikos sunana Maryam Shazikun Mr. Ali sunana Habiba Musa Saballahi sunana Umma Yakubu sunana Hawwa'u Alhassan Muhammad Rikos sunana Abubakar Ibrahim Sukata sunana Barista Umar Ɗanrogo sunana Shamsuddin Rabiu Aliyu Ningi Abubakar Musa ɗan Kano shi ya rubuta kuma ya bada umarni sai Mr. Umar Faruk ya ɗauki nauyin kawo muku shirin ni Rabiu Abdullahi da na tashi kana na lura da shirin nake cewa sai an jima.